to ni dai ba zan zage ka ba, kuma ba zan faɗi munanan kalamai a kanka ba, kuma ba zan muzanta ka ba, amma zan amfani da wannan damar in tunatar da kai irin alƙawarin da kai mana na kan cewa kafin mu zaɓe ka, idan muka zaɓe ka za ka cika alƙawari, za ka kare lafiyarmu da dukiyoyinmu da kuma dukkanin 'yan ƙasa 'yan Najeriya. To amma a wannan lokacin tun da muka zaɓe ka kake nuna mana bambanci. Ni tambaya ta anan shine da Lagos da arewacin Najeriya menene bambancin su? Akwai wanda aka ware aka ce wa'annan su ne asalin 'yan Najeriya, wa'annan ba 'yan Najeriya bane ba? 'Yan Northern Najeriya mu 'yan arewa mu ma 'yan Najeriya ne. Yau an kashe mutane ya kai su nawa bare baka fito kai nuna wani damuwa ka ba. Akwai wani bidiyo da na taɓa yin postin shugaban ƙasar Germany Angela Merkel lokacin da ruwa ya ci Germany duka ko wata biyar ba a yi ba. Haka take bi anguwa tana da kafafuwanta take shiga tana taka tabali tana zuwa tana wa mutane sannu ala kyauta. Ba wanda ya mutu, amma a wannan mu a arewacin Najeriya bari kai shugaba ne kuma kai dan arewa ne, minti nawa ne zaka tafi Sokoto, Katsina, Zamfara ana ta kashe mutane shiru ba labari, kuma abin da ya tsayawa ya sai ci gaba yake. Idan ba mulkin farar hula ake ba to gwara mu sani ka dauki kakinka kawai ka sa mu san cewa mulkin kama karɓe mulkin soja ake yi. Kuma in mutum ya fito ya magana ya ce a gyara wasu a je a kama shi. Haba dan Allah, wannan wani irin abu ne? Kuma fa kai yanzu bari shekara Kano a duniya, duka shekara nawa za ka kara a duniya, har in baka abin da talakawa ya kamata a matsayin ka na shugaba wanda talakawa suka tsaya ma tun baka da kosisi, haka kai matsayin da kake da kuɗi, ka kai matsayin da ka samu mukami ka ci kuma ka ƙara ci, ya kamata a ce kai minista na talakawa kawai wannan ni tunani na ne ba, kawai kai minista na talakawa Kaduna, kai duka state din Najeriya, Kaduna, Kano, Zamfara, a ce kawai ka je ka dauko talaka wanda bai da ko sisi ka ce ka bashi ministan talakawa. Ba abin da za a ringa a gidan shi sai dafa abinci ana taimakawa talakawa, suna cin abinci suna koshi a katon wall shine. To amma babu wani abin da talaka zai ce yau gashi dan Allah dan Annabi. Jama'a masu kallon bidiyon nan akwai yanzu sauran wata 18 Buhari ya gama tenuwarsa gaba ɗaya ya gama mulki. Ta wani irin fanni za ku iya tuna Buhari tsakani da Allah? Sannan na dawo kanku, muna da 'yan majalisu, muna da sanatoci, muna da menene dattawa ko menene. To wannan sakon zuwa gare ku ne fa, ku sani kafin ku hau wannan matsayin da mutane suka tura ku, mutane sun tura ku ne domin ku je ku rikirce su, sai da kuka yi rantsuwa akan cewa za ku kare dukiyar mutane da kuma haƙƙin mutane da kuma lafiyar mutane, duka ba ko daya. Shiru kuke ji ana ta kashe mutane, shiru kamar an dusa kamar an tura kwarto garinsu. Tsakani da Allah yanzu a haka kuke jiran cewa 2023 ta zo kuma kenan ku zo ku ce wa mutane roman baka cewa mutane su zo su zabe ku? Kuma kun yaudara kanku, da dai an cutar talakawa ba su gane ba, in ku zo ku ba su kuɗi sai su zabe ku. To wannan karan kuɗin ma koda kun ba mutum nawa za ku bashi? Gidan da mutum ya shekaru yana tara kuɗi ya gina gidan shi, yan ta'adda sun yawa a ƙasa ba ku magana, za a kama mutum a ce sai ya sai da gidan ya kai wa yan ta'adda kuɗin da sauran gidan yan uwa a ci bashi, ko kuma ba haka ba a harbe shi. Ku kuma ba ruwan ku, an zaɓe ku kawai kun tafi kawai ku a matsayin ku kawai sunan ku yan majalisa ne, kawai ku je ku zauna kan kujera ku ta tusa mai wari. To billahi la ilaha illa huwa, Allah ya kai mu 2023 ko mu ko ku ne wai da an yi magana a ce wai ai za a kama ka. Ni dan Allah nan annabi mutum ya kama ni, ai ni wallahi duk wanda ya kama ni wallahi sai na kama shi. To me amfani fitowa da muka shiga yawon duniya? Ku ba ku san lungu da sakon da muka shiga ba. Mutum yana kama ne zan mutum asalin kamu. Wallahi ni maye ne nan doke gani na, amma maita ba ma irin ta Najeriya, maita irin ta Tura. Shi yasa muka shiga lungu da sako. Duk wata maita ta Europe sai da muka je muka karbe ta, saboda in case sai mun san ƙurar da muka bari a baya. Saboda zalunci kawai da kai abu sai a ce wa aje a kama. Dan Allah dan Annabi mutum ya zo ya kama ni wallahi mutum ya kama ni, kamun da zaka mun kamu ne na yan sanda ko aje kotu ko wani waye. To ni kamun da zan ma mutum billahi la ilaha illa huwa ba zan faɗa ba. So Allah ya kai mu 2023 yawwa, kamar yadda kuka abinda kuka shuka shi za ku girba. Sai talakawa sun zabe ku, kun ki ku zo ku fito ku yi magana. Yanzu ka duba Sokoto mutum 42 aka kona su da ransu a cikin mota, da ransu har da mace mai ciki da ƙananan yara. Me suka yi wannan ƙananan yara? Ba ku taimaki bayan Allah kun ba su abinci sun ci sun koshi ba? Ba ku ba su abinci sun ci sun koshi ba? A'a, ana ta turo mutane suna kashe su. Wani helicopter da ya sauko, wallahi da wani bature na gani a ciki. An kawo musu abinci da wasu bindigogi da wani waye. Kai kenan akwai masu daukan nauyin su. Shi yasa abin yake karewa. Shekara nawa nake yin bidiyo a fito
wa'annan mutanen masu tara mutane masu garkuwa da mutane a dauki mataki za su ballake bindigogi da su da sanda suke yawo da ƴan adda. Sannan kuma na dawo kanku Fulani, billahi la ilaha illa huwa, Fulani ku gaya wa ƴan uwanku Fulani da yaranku da kuke ji. Iyayenmu duk Fulani ne amma ba irin wannan Fulani da suke sata ba. Dan haka wannan sakon zuwa ga Fulani wanda su ba barayi bane ko ba ƴan fashi bane ba, ku daina haɗa kanku da wa'annan. In an ce Fulani abin yana damun ku, an ce Fulani sai ku fito kuna kare wai Fulani, a ƙarya ne. Ku yi haƙuri, mu ma iyayenmu kallon da kyau, mahaifiyata ba Fulatana ce, so ka gani ma dole ba Fulatani ne. Dan haka ku daina haɗa kanku da wa'annan Fulani da suke kwace, suke zuwa suna kama 'yan mutane akan titi, suna zuwa har gida ko ma menene ne. Ku daina haɗa kanku, ku fito ma ku gaya musu gaskiya. In sun mutu suka je lahira fa akwai hisabi. Ba talaka ba abin da ya ma kawai ka kama shi ka je ka kona shi. Me suka yi? Zamfara yanzu ka duba shekara nawa ne ake kashe mutane a Zamfara. Talaka ya zaɓi APC maimakon a taimaki talaka ya ci abinci, ya sha ruwa, ya bacci da ido biyu, ba ko guda ɗaya. To APC kun yaudara kanku, kun yi wa kanku, za ku gani kuma a kwanan tuwonku. Allah Ubangiji ya kai mu 2023, ba za mu zaɓe ku ba, kan ma ku sare, kan duk wanda ya fito ma, duk wanda ya fito ba za mu zaɓe shi ba. Yawwa talakawa za su tsaya su ga wane ne wanda ya cancanci su zaɓe shi a 2023. Yawwa wani wai kai ka fito ka ce wai kai sanad ka tara kuɗin ka na banza, kuɗin da ko ka ba mutum za a dawo, za ka tura mutanen ka zo su kwace kuɗin. So dan haka jama'a yayi mu ankare talakawa, kuɗin da ake baku in kun fito zaɓe nawa ne ake badawa, to kuɗin ma an baka ma sana turo mutanen su zo su kwace. Dan haka mutum ya ankare, idan zaɓe ya zo 2023 mutanen talakawa 'yan Najeriya ku mu fito mu zaɓi wanda ya cancanci mu zaɓe shi ya zama shugaba. Domin bari in gaya muku wani abu ku ji fa, zaka dan ce wai zaka wannan ya zace ai ni na bai APC na koma PDP, dukkan wajja ce. Saboda na farko dai halinka baka gyara ba, ai ba jam'iyya bace take zalunci, mutane ku ne da muke zaba, ku kuke zaluntar mu. To ko da ka bar APC ka koma PDP, halinka mara kyau din yana nan tare da kai. Dan haka talakawa mu zauna mu yi amfani da tunanin mu. Yau wannan ya ce ya bar APC ya koma PDP, wannan ya bar PDP ya dawo APC, duka munafukai ne, duka barayi ne, duka ƴan iska ne, duka ba sa son ku. Yawwa mu yanzu babu wani abu da zamu kalla arewa mu ce ga dan arewa wani shugaba ya mana, babu shi. Me mana menene arewa? Ba wani kamfani da yake aiki, kamfanin suke aiki sun daina, mutane sun yi karatu, suna da digiri, suna da kwalayensu a nan, ba aikin yi, babu. To dan haka mu ba wani shugaba da zamu kalle shi ma mu yanzu mu yi wani respect din shi, ba respect tsakaninmu da ku, sau ba kwa san mu, ba kwa san mu ba ma san ku, ba ku da wani amfani a gunmu. Dan haka jama'a mu tsaya mu yi tunani da kanmu, ba wani abin da duk mulkin da ake a Najeriya sai an yi dan arewa, dole sai da dan arewa. Amma dan arewa me kuka yi mana? Babu wani abin da kuka yi mana zamu kalla mu ce gashi muna alfahari da ku, babu shi. Sai dai wannan abin kashe mutane da ake yi. Yawwa kuma wata na cewa ana wai demokrasiya, haka ake muke demokrasiya haka ake yi, ana kashe mutane. In ka fito kai magana wai a ce a kama ka, wani irin kama kuma? Ga wanda ya kamata a kama su, in ta'adda suna fitowa suna magana suna cika baki, kuma ba fa aljanu bane, mutane ne irin mu, sun ce suna daji, in mutum ya isa ya bi su, to ku bi su daji mana. Sai mu irin mu da muke fitowa mana cewa ku gyara, sai ku ce a kama mu. Dan Allah mutum ya zo ya kama ni, billahi lazi duk wanda ya kama ni wallahi sai na kama shi, sai na nuna ma ko ni waye, sai na bar tarihi akan mutum, na bar record akan mutum, billahi lazi haƙoƙon mutum wallahi sai na gama da ita. So 'yan Najeriya aiki ya rage gare mu talakawa, da mu ake kashewa. Ban taba ganin an kashe wani dan sanata ba ko wani dan shugaban kasa ba, mu din ne dai ake kashewa. Yawwa dan haka kuma fito mu nuna rashin jin daɗin mu akan wannan gwamnatin. An kashe mutane, mutum ɗaya aka kashe a Lagos ba, bari ya kwasi jiki ya tafi Lagos. Wani irin bala'i ne haka? Ga inda aka kashe mutane mutum 42 baka tafi ba, sai ka tafi wani ka tafi wai Lagos. Haba dan Allah dan Annabi, kuma kai fa shugaba ne fa. To haka Allah mu dai mun haƙura da ku kuje can wanda kuka ci kunci. Amma 2023 ba ruwan mu, ko jam'iyya ta ce ga wanda ta tsaya, mu ba abin da ya shafe mu da wannan. Kai yan arewa sai fa mun zama mahaukata fa, wallahi sai mun zama yanda inyamare suke yi. Inyamare sun ce ba wani wanda zai zo masa wani zabe, to mu ma fa sai mun zama kai baya. Kuma wallahi Fulani masu kashe mutane ku sani, wani bidiyo da na gani wani Fulani a cikin daji da bindigo yana cewa sai mun kashe Hausawa kap, me muka muku? To ku kiyaye kanku, duk ran da Hausa wallahi kowanne dan isan kabila a Najeriya sai ga washi wanda ya tashi ya wayo Bahaushe yake kashewa. Wannan irin bala'i ne. To duk ran da Bahaushe shi ma fara daukar bindiga ya fara banna a Najeriya, wallahi kowa sai ya gudu ya bar Najeriya. Ba wani ina zaga mutane bane ba. Masu iya magana sun ce Bahaushe mai ban haushi, to dan haka sai ku ankare. Wallahi duk ranar da Bahaushe ya fara
banna a Najeriya uban kowa sai ya ci kutumar ubansa. Ni na san bare dai sai an jima da ma suna na cizowan Germany ba na yi bidiyon nan domin in tada hankalin mutane bane ba. Na yi bidiyon nan ne saboda mene, saboda kishin arewacin Najeriya, saboda kishin arewa da nake yi, saboda ni dan arewa ne. Dan arewa ne. Yawwa ina da ƴan uwa da iyaye da abokanai da kowa yana cikin arewacin Najeriya kuma mu ake takura ma ba da maka tafiya. Jama'a sai an jima ku.